Uziri, uziri, jama'a ku dinga mana uziri. Uziri, jama'a ku dinga mana uziri. Uziri, jama'a ku dinga yin uziri. Wayyo uziri. Wasu na kira ko da yaushe busy, number na is busy, this message is busy, is busy, is busy. Zama sele wallahi no easy, no easy, na sha wuya kan a kira ni easy. Wasu na ce min na fiye busy, wai na fiye busy, ɗaukaka ta malan no easy. Kini na rike gaskiya don har ka ba mai da masya. Allah ka raba mu da makiya, da makiya. Allah ka raba mu da makiya, da makiya. Masu dasi ta damuwa, masu dasi ta karuwa, masu dasi ta karuwa, si ta karuwa. Addu'a riya na ta ci gaba, na ta ci gaba. My mother, she told me, she told me. My mother, she told me, she told me. If you not get to my baby, my baby. If you not get to my baby, my baby. Come down to me, my son, to me, my son. Come down to me, my son, to me, my son. Tomorrow when you get up, you get up. Mama, mama, na gode mama, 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 Allah saka mama, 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 wace mama. Mama ta ce kowa da rabon shi, kowa da rabon shi, kowa da lokacin shi, da lokacin shi. Kuma kowa zai ci rabon shi in har da rabon shi. Ka dage ka nema naka, kai maza ka samu. Duk abin da kake yi jiki da jini, yau da gobe ba ta canza jini. Ya kamata jama'a mu dinga uzuri, mu dinga uzuri. Wayyo uzuri, uzuri, jama'a ku dinga yin uzuri. Uzuri, uzuri, ku dinga yin uzuri, ku dinga mana uzuri, uzuri, ku dinga mana uzuri. In har da rabon shi, DJ Sharif Record. kai maza ka samu.